Assalamu alaikum jama'a ɓarƙarmu da yau juma'a Allah ya samu latin da Allah wani dan wasa ƙwaƙwalwa ne wani filin wasa ƙwaƙwalwa ne nan shi dan Allah al'umma a nigeria akwai wani aiki da kuka sani da kalmar babu bata ta wakiltarsa misali ni dai na ji ba wuta ba ruwa tun na taso ina ga muku shekara ashirin da wani abu da na taso ba wuta ba ruwa ba tsaro ba lafiya ba karatu ba kayan karatu ba makarantu ba eh, me ake cewa hanyoyi ba gaskiya ba adalci ba rukun amana ba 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 shin dan allah akwai aikin da shi ba a jingina masu wannan babu ne din, akwai in wani ya san wannan aikin da ba a jingina ma wannan din, da allah taimaka in kuma to akwai wata mafita da za mu fito da ita gaskiya shawara ce hokinan duk yadda za a yi ayi ayi mafitar ba ba lallai a haye ma waccan <manyangly> mafitar da amu dauko gwadawa za ba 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 wani aiki ne a najeriya wanda shi ba za ka ce masa ba ba na tambayi wani ya ce min ita nigeria akwai kudi akwai masu kudi akwai masu son kudi to kaga kamar lissafinsa baya cikin lissafin to ba dai wani aiki ne ko bangaren ruwa ko wuta ko rukon amana ta ma'aikata ko ta gwamnati ko ta waye wanne ne ba a jin gina idan mun ce kakka ce a saboda an ce ma'aikata an ce ma'aikata ba su da gaskiya ba shi bane a abin da aka ce kuɗari ne amma mutum goma ne kaɗai za su yi gaskiya waɗanda ɗarin dubba za su yi gaskiya ba ba. to sirrin jayi wa nan goma to kawai ma dauke shi a ba idan an ce ku ɗari ne idan an ce kai asibiti ana bukatar guda ɗari a sai aka ce an kawo biyar ko an kawo uku to wannan ragowar kawai ku jingina masa babu saboda ba za su ishi mutanen gun ba idan an ce ana bukatar masu tsaro guda ɗari, ka kawo goma ko biyar kasan ba za su isa ba ka jingina masa babu kawai wannan abin da muke nufi kenan allah ya mu dace